waɗanda suke so su yi backup WhatsApp message ɗinsu daga tsohon wayansu zuwa sabon waya. Abin da ake buƙata shine ka fara backup chat ɗinka, sai mu shiga WhatsApp. Idan ka shiga WhatsApp sai ka shiga settings. In ka shiga settings sai ka shiga chat. In ka shiga chat za ka zo ƙasa nan gun, za ga abin da ake kirawa chat backup. To, shi mai chat backup ne, idan ka danna chat backup sai ka yi backup. Zai ɗan ɗau lokaci ya yi backup. Ka gama step na ɗaya kenan. Step na biyu kuma shine sai ka je file manager ka. Idan ka je file manager ka sai ka shiga file directory all files, ka shiga storage. Yayin da ka shiga storage, GB WhatsApp sun daina sa folder a wannan, sai suna sa shi a subfolder. Yanzu za mu shiga cikin Android, wannan Android ɗin. To, idan ka shiga cikin Android sai ka shiga media. Gashi nan WhatsApp 2+ a masu amfani da GB kenan. In ba GB bane kuma za ka gan shi a kan folder ka na wanda ba cikin folder Android ba. Mun shiga, to kun ga database gashi nan. Wannan shi aka kira da database ɗin na chat backup. Wanda in tsohon wayanka wannan za ka iya maida ta a sabon waya. Komai chat ɗinka zai zama yana nan kaman yanzu kai, kaman tun da wayan kake. To idan kuka yi wannan sai ku adana ta a subfolder. Sai ku adana ta a wannan wayan da kuke so ku maida ta sabon wayan naku kenan. Wannan folder sai ku kwafe ta, ku kai ta sabon waya a dai wannan folder da kuka gani aka sa shi. Idan kuka yi, kun gama da step na biyu. Step na uku kuma shine ta yanda za ka dawo da tsohuwar chat ɗinka na WhatsApp ɗinka zuwa sabon wayanka. Ga ta yanda yake fara. Sai ka yi copy WhatsApp data, ka sa number wayanka. Bayan ka yi sai ka jira ya connecting, ka jira su kuma su turo maka da code. Idan ka gama wannan sai ka shiga continue, sai ka yi gashi nan backup, sai ka yi restore, sai ka jira ya gama irgansa. Bayan ka gama message ɗinka sun dawo. Yayin da suka dawo ka cika duk abin da ake buƙata sai ka ɗan jira wasu ɗan lokaci kaɗan. To gashi nan yanzu haka komai duk chat ɗin da na yi da kuma a tsohuwar wayana sun dawo cikin sabon waya saboda na yi chat backup. Wani message, wani chatting, wani voice recording, wani hoto da aka turo min duk bai tafi ba, yana nan. Chatting ɗin da muka yi almost 2 years, inda mutum yana nan as record a misali ma kenan. Ka turo min abu, komai da ka turo min ban yi losing ɗinsa ba, yana nan. Kuma chatting ɗinmu za mu yi continue chat smoothly. Komai na nan, friends ɗina, komai dai yana nan. Shine amfanin chat backup. Ga wanda, amma chat backup yana amfani ne ga wanda ba sa disappearing message ko kuma wani abu. Fatan dai kun gane. Allah ya taimaka. Amin.